ga wata dama ga masu layin MTN. In kana da layin MTN ka danna wannan lambobin kawai ka je kana dannawa ka diyali. Kana diyalin in Allah ta'ala ya sa ka dace za ka samu naira 10,000 zuwa dai ƙasa. To gashi nan in ka danna ka samu, ko in ka danna wannan abin za su baka. To kai ka je ka danna ka checking balance ɗinka, wallet kenan one. A one ɗin to kun kan ne ban dace a wannan layin ba, na samu naira 6 ne. To already kai in ka dace to ka je ka danna, in ya kai kuɗin ya wuce naira 50 har zuwa naira 10,000 kawai sai ka je ka shigo ka ƙara dannawa. In ka shiga sai ka zo ka danna menene cash out. Za ka tura a bankin ka ne ko kuma za ka tura wa layin ka na waya ne. To kun kalli gashi nan zan tura wa layina na waya ne. To amma da yake ne wannan kuɗin yayi kaɗan ne in tura a layi na waya, daga naira 50 ne ake turawa. To sai in sa amount ɗin a ce na wani naira 6 na samu a cikin wannan layin. To in ya faka to kun kalla sun ce dama ba dama in tura daga naira 50 ne zuwa naira 10,000. To shine zan tura. In kuma ka samu kai ba za ka tura a layin